tsakanin mai mucici za a yi damba tsakanin boka da monamona boka da monamona bayan wannan damba monamona shirya boka ta shirya damban kasuwa sannan zambi zaɓe arewa kudawa na da mutum goma a tsaye ga ɗaya na dambe na sha ɗaya gurmana na da mutum uku uku ne manura arewa na da mutum shida ga ɗaya na dambe da haka kudawa suri a cikin mula za a zo su gobe mutuna ta ba kwanin tarara na da Allah babban sani mai muciji aunawa yake sai ta wa yake karka zama ta shafin sojoji ba jiya ya yi bala'in aiki ba shafin sojoji ya yi mugun aiki da kuma zai mutuya don bane ke lura don bane goma mu yi biyar gobe jibi mu yi biyar Shake it, shake it, baba! Salam alaikum, chichi. Shake it, baba! Na, shake it, shake it, baba! Na, way Allah, shake it, baba! Na, nalaka Allah yaro na dembe, nalaka Allah yaro yaro. Bala yaro kutuba buya ubaro kamyaro, kamyaro ubaro kamyaro, buya ubaro kamyaro. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Way shake it, baba! Na, way baba, way baba, way baba. Shake it, baba! Na, shake it, baba! Na. Wai Allah, wai yau poin, poin gudu, gudu, ba kwanin tsara, matsamar,
sila. La ilaha sa kapag sabi. Dugga ba juga. Lay Allah na. Lay Allah. Lay Allah. Lay Lord the Kaina. When I pray, we are so long away. Abay no asa. When you meet him there. Lay Allah. Shake a yaru. Shake a yaru. Shake a yaru. Lay Allah. Shake a yaru. Lay Allah. Lay Allah. Shake a yaru. Lay Allah. La ilaha illallah. Shazam ba ba sani me muchiji. Ne ba ba sani me muchiji. Ne yojika na. Ne yojika. Ne kalle kalle na. Na da Allah. Na da Allah kani na ne. Ha. Wallahi kallai shazam ba na ne. Ne da zabure ke kallo. Ba ba an tarara na kallo. Dan ji ne. Dan bai hawo waya. Ya hawara. Kocan ne ko kuma munin ne dan ta yi bai gari ai gari ai barija ai hisba ai gari ja to ne ka bari tare so ke dira da dira da abun nan sa ha ha ku yi mutu biyu da rabi sai ku rabi mutu ku je anan hannu da sabon babana lokaci yayi ku da fuka na da Allah kuma gudawa in baka fige ba zero za ka tashi da zero ban gudawa ba cin kajiji na da Allah wallahi tallahi gudawa ba cin kajiji tuta za ka tashi war makaniya shabban da mun ba na fige sauran ku safan 20 to safan ba na to safan ba na sallah ki sabon bana shafiya shahudu goma goma bakwai to ana nan da baba ne kuma ne aisha ina nan sa kana da wata hanya baba ne kuma ne aisha